kalla za ta gyara kenan. Ina magana gyara ai wannan ba magana gyara bane. Zuwa zan yi gurin yan gwangwani in sayar. Sai da kuma Ba zan sayar ba. kuma da gaske kake. Zama ƙarya ne. Kaga yaron nan da shi da yar uwar shi. A shekarar nan za su yi sauka makarantar Islamiyya. Kuma ga kudin jarabawa gaba ɗaya fa. Gaba ɗaya yaron nan da shi da yar uwar shi wannan shekarar za su yi sauka. Kuma ga kudin jarabawa ya gagari. Kai to shine za a sai da mashin. Ko nawa ne? Abin da aka sayar in je in samu hukuma makaranta in ce ku yi hakuri kafin lokaci yayi dan an ce mai kurmin ido da wuri yake kuka. Ina samu cika. Ina malam kalla. Gani. Yaron ne tura mashin nan ya maida gida. Ba zan mayar ba. Saboda me? Ban san dalili ba don sai na ji in hanyar ba ta da mai bullewa ce. Amma aka ce to ina mayar in yi me? Tun da ka na ce a maida. Na akwai mafita. Ko ka manta yana tare da Lawal S Buma? Na san kuna tare. Ko ka manta? Ka san shi ma mutumin kirki ne. Baya so ya ga talaka yana cikin wani hali ko ne yi saboda shi yana da hanyoyi iri-iri wanda zai kai ka taimaka maka ta kowane hali ko wani yanayi. Shi yasa ba na da shakka ko haifi akan cewa za a taimaka ma akan dukkanin bukatunka. Kwarai kuwa. Ka manta da Alhaji Nasiru Abdullahi. Wani Alhaji Nasiru Abdullahi? Ji kan buba alwan malgui mana. Au. Ce mun za ka yi kududdufin cikin gari. Yaro in baka sha ba, ubanka ya sha. Yawwa! Shi ka gane. To ai ka sani mutumin kirki ne. Mutum wanda ba so ya ga talaka yana cikin wani hali ko wani yanayi. Allahu akbar to ai in dai nace na manta da shi ni to na zama kaza na ci na goge baki. In baka manta ba sunan yaron nan shi ya bada rago. To ka gani? Na sani. Haka bikin yaye shi. Cokali wannan ban siya ba ban so yadda ake siya ba. Shi ya siya. Ba me gajiyawa bane. Kullum babban burin shi ya kalli kofa ya ga wane ne zai turo dan neman taimako saboda baya gajiyawa. Burin shi ne ya taimaki talaka a dukkanin bukatun shi. To albishirinka yanzu haka yana nan ana gina katuwar makaranta mai masallaci a haɗe don taimaka ma dukkanin marayu ko kuma masu iyaye akan karatunsu ya ɗauki nauyi da dukkanin wani uniform babu abin da zaka siya sai dai ka yaro kawai ko ba garkuwa matasan salon ba shi kuwa aka zo yaran nan gaba ɗaya shi ke ɗaukar da wani makarantar su yau sai in ce mai kuma yara za su sauka shi zai biya anya zai kalle ni ma sai ce abin nan ya gaji malam kalla kenan na'am to ai shi ba mai gajiyawa bane mutumin da kullum idan shi yana kan kofa ya ga wane ne zai turo wane ne zai shigo dan neman yadda za a taimaka mishi ka ce wai zai gajiya to ba mai gajiya bane mutum ne wanda yake son ko da yaushe ya ga yana alheri yana taimakawa yana ganin cewa yana cire kowanne wanda yake cikin wani yayi ko wani hali a cikin kunci ko damuwa ya taimaka shine babban burin shi ka sani ba yana idan kowa bane yana idan Allah ne wallahi tunani nake in naje kura ta ma zai yi ta ina mai da mashin din gida kai an bawa mai da ita zai ka mai da ka ce mata mun wuce wurin aljanna mai masoya da yawa in ta ce waye ka ce garkuwar matasan shalaf mu can za mu nufa ba ko shakka to mu je Allah ya saka mata na rantsi da Allah amma kafin ki sai ne mai ya kin me neman wannan bawa da shi Allah ya bar mai amin Allah ga bawanka sosai Allah ga bawanka ka san sun tashi a gaba fa sun tashi a gaba su kunna wuta Allah ya danno ruwa mu gani ya za a yi to mu je wallahi